ina ma abota kallon fina-finan Indiya masu na fassara wannan fim wato Kare Kai ya ƙaraso shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya domin samun sauran ƙarin bayani a gare mu sannan fim zai iso gare ka a farashi mai sauƙi. Wannan fim wato Kare Kai ya sami ingantaccen fassara daga kamfanin Sultan Film Factory wato Oga Sultan da kanshi ya zauna ya fassara muku wannan fim domin ya san yanayin yadda fim ɗin yake kyau kuma yana so fim ɗin ya baku nishaɗi. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim domin yayi matuƙar kyau. Kawai abin da zaka yi in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya. In sha Allah za ka same mu sannan za ka samu sauran ƙarin bayani a gurinmu. Fim ɗin yana nan a gurinmu. Kawai abin da zaka yi dai shine ka tuntuɓe mu. Sa'an nan ba iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne Indiyan Hausa ko na wani kamfani ne in sha Allah za ka same shi a gurinmu. Sa'an nan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun je ku.